Abincin za da yunwa take. Wallahi Allah. Mama. Ya kai mai Umar din ya zo ne? A'a bai zo ba. To ina zaki kai min abinci? Kin ga wannan bawan Allah zan taimaka. Me waye wannan? Mahaukaci ne ba. Allah wannan mahaukacin ne kuma tausayinsa ne ke. Tausayi? Wa? Mahaukaci a gurin kayana? Mahaukaci? Ba zai yi ba. Me ya baki da mutunci dama? Ki kawo mahaukaci gurin sai da abinci na? Au, wani ciki kike ba za ki kawo min kasuwa? Ina da mahaukaci. Me zan yi da mahaukaci a guri? Mama an ga taimaka musu aiki ma ke. Taimako kuma sai a rasa inda zan yi shi sai gurin mai hauka? Aka taimaka. Kai masallaci ba ko kuma haba Mero, saboda Allah Mero. Idan taimako nake son yi, in je masallaci mana. Ki kawo min mahaukaci guri saboda Allah. Haba Mero, me zan yi da mahaukaci? Haba Mero, haba Mero. Saboda haka kika. Mana maki mai sa a yi mamaki kan garba mai ciki duk magana. Haka Allah ya tsara abincin ka gurin waka ko kuma abincin mu. Ka ji gan. Dan Allah dan annabi ku yawo. Dan Allah dan Allah. Ke kawo wannan. Ba ni wala. Ba ni. Oyo. Oyo.